Assalamu alaikum. Wajen ka na so. Wannan wace ce kuma? Wannan gidan yaya ba, wannan gidan kanwa. Ya gidan wannan. Ya sai farfarar baki kake min. Ko baka da gaskiya ne? Budurwar yaya na ce fa. Wani baby ka gaya mai gaskiya. Me wani budurwar yaya? Kai waye babin naki? Kaga ni ba nan ba ma ni zo mu tafi garaka. Ka tafi zan mutu ni dai. Babu inda zani da ike mini daidai. Babu kai zan shiga hadari. Ba ni barin ki cikin garari. Ka san kai yanayi mini rana. Ni ma ya canjan yanayi na. To masoyi na gode maka. Na gode miki. Na gode maka. Na gode miki.